tafiya ta tafi, gyara zama sazo inda kake sima hasafi. Mun jama'a tun da kananan babu batun korafi, mai girma jagoran sanata a wajen kasafi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar da yadda kuka sani, ni ne naku Lili Siraj, mai waka wanda kuka fi sani da Lili Siraj OM Inuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba, kamar kullum ina kawo mana bayanai musamman wanda suka shafi babban mawaƙi, sarkin mawaƙa Dr. Nura M Inuwa. Mawaƙin da ba wata waƙa wadda ake yi da Hausa bai iya ta ba. Nura M Inuwa mawaƙi ne wanda ya ƙware wajen waƙar soyayya, sannan kuma da waƙar amare, sannan da waƙar gidan biki da ta suna. Ba tare da ɓata lokaci ba, Nura M Inuwa ya ƙara zazzaƙo wata zazzaƙar waƙar shi wadda idan kun ji ta ku da kanku sai kun ba da labari ba dai a baku ba. Wannan waƙa kuwa ita ce mai taken Jagaba Madugu. Wannan waƙa mai taken Jagaba Madugu ko kuma tawagar Maiduguri, sannan kuma ana mata laƙabi da Bushe Abban Kanawa. An yi ta ne saboda taya injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon gwamnan Kano, taya shi Happy Sallah, wanda Nura M Inuwa ya fito a gidan shi ya yi mayimin, sannan kuma ya ba wa mutane mamaki. Zan kawo muku bidiyon ku gani da yardar Allah insha Allahu. Kai dai ka kasance da mu domin kallon ƙarshen wannan bidiyon domin jin yadda ta kaya bayan Nura M Inuwa ya gama wannan waƙa. Ga bidiyon yanzu zan sa muku ku kalla yadda ya yi mayimin a cikin. Zauna Kwankwaso jagora, tafiya ta tafi, gyara zama sazo inda kake sima hasafi. Mun jama'a tun da kananan babu batun korafi, mai girma jagoran sanata a wajen kasafi. Inda raro sarkin zub da ruwa wane yayyafi, kafo ka zarto gun kaifi saka mugun dafi. In garman dutse dole a barka kayo sharafi, shoran giwa mai watsa maza ka zamto kafi. Mai jama'a Kwankwaso mun kula baka da mugun nufi, rufa asirin ɗaki sai labala ko barifi. Garna gagi su ganka su barka kawai haka shi za ya fi, gogaggiya siyasa kai ka kwari a wajen harafi. Kwankwaso ba ya kyamar jama'a bai sun zarafi, yadda kake jalla muna addu'a yayi ma tallafi. Inda ya so za ka je kai haduwa girgije, ne alkhairi shi ka zama bango. Kamar dai yadda kuka kalli wannan bidiyon, na san kun nishaɗantu sai masoyan Kwankwasiyya da kuma na Nura M Inuwa. Idan kana matsayin masoyin Nura M Inuwa, ya kake gani da Nura M Inuwa ya koma tafiyar Kwankwaso? Duk da dai mun san tafiyar Abba Gida Gida da Kwankwason Kano ɗan Musa mai Kano gaba ɗaya, mun san tafiya ce ta alkhairi, sannan kuma tafiya ce ta nasara. Shugaban ƙasanmu na gobe insha Allahu. Bayan saukowar Nura M Inuwa daga kan mambari, mutane da yawa sun saka tunani a cikin kwakwalensu, sannan kuma tare da mamaki ta yadda wai wannan mutumin ne shine har yanzu yake zubo waƙoƙi kamar dai ba gobe. Da kuma a yawan waƙoƙin da ya, sannan kuma daɗaɗa ya kamata a ce yanzu idan ya tashi yin waƙa ba zai yi mai daɗi ba. To Nura M Inuwa dai mawaƙi ne da yake da basira, sannan kuma tauraron taurari ne. Komai haskawar tauraron ka in Nura M Inuwa ya yi waƙa yakan disashe ta. Allah ya sa mu dace. Masoya a danna subscribing, sannan a danna alamar ƙararrawa domin sanar sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A ƙarshe zan saka muku wannan waƙa ku ƙara gwangwajewa da ita domin nishaɗinku. Na gode. Hali na mazan jiya, gaba dai gaba maliya, ruwan dare mai gama duniya. Mu mun rigi igiya, mun tsira ta sami tutiya. Riƙonka da gaskiya, ya sanya kake wa yana hiya. Ka tsaya daga tsakiya, in ka ƙare ka ci lafiya. Ba ka tabuwa.